amin amin. Mai gaskiya mai hakuri, Baba Buhari rasa uba mun rasa jagora. Najeriya. Zuba kamar ruwan sama. Autan zango Allah ya ji kan Baba Buhari, don mun yi rashin jagora na gari. Masu zagi sai ku daina, aljanna ta mai rabo ce. Kullu nafsin za'iqatul maut, duk mai rai mamaci ne. Baba Buhari dan aljanna insha Allah. Baba Buhari, Baba Buhari dan aljanna. Allah ya hana ka makotaka da manzon Allah cikin aljanna. Cikin rahamar Allah, Amin. aljanna ta kasance makomarka. Baba Buhari Mu za mu zo muna kuka. insha